'yan duniya kake nema ka je ka rabu da Allah to ba za ka bar duniyan ba. Fir'auna fa innahu tagha aliyan min al-musrifina aka Allah ce was extremely arrogant. Duk inda ake defining arrogance ka samu fir'auna ka rufe kofa. Wa qala ana rabbukum al-a'la, yace ni ne ubangijinku mafi daukaka. Fir'auna da ya faɗa wannan. wa hadhihi al-anhar tajri min tahti alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anhar, yana cewa waɗannan koramun da suke gudana ai shine alaji fir'auna kenan. ina muku kananci ko, amma Allah da ya tashi kama fir'auna gashi yana bin annabi Musa alayhi salam. kun gane wato me yasa na dauko wannan? saboda masu bin duniya, fir'auna da mulki ko kuɗi da mulki ko, na dauko wannan kissar fir'auna ne saboda masu son duniya suke shirka. Allah ya baka kuɗi ka zama mushriki, dan Allah bai kake so Allah ya maka. Ga wani fa wallahi kai ka san ya fi ka tsoron Allah ma ba shi da kuɗi, abincin da za a ci a gidan shi babu, kai Allah ya baka kuɗi ka gode ma Allah sai ka zama mushriki. With your educational background, ka yi degree, watakila ka yi masters, ka yi PhD, ko ka tafi London ka zauna ma a can kai karatu, ka tafi Europe, ka je America ka yi kaza, amma har yau wani boka da yake zaune a cikin datti da wasu non-living things, tsumo kara da ababen da ba su da rai, kawo ya dora a baya da janzani da wani abu, wai bokan nan kake neman sa'a da shi. Haba alaji ina karatun ka yake? Haba ajiya ina karatu yake?